a gidan durin uwarka na fito da tsaraici na dan iska dan kutumar bara uba iyayen sa ido ku ba dama mutun ya hawaye abu sai kun hau kun yi magana to ina ruwanka mata fa aka sani da TikTok kana namiji ka hau TikTok kana wani magana cewa na fito da tsaraici na me ka gani a cikin tsaraici na dan iska munafiki me kama da dan daudu jibe ka fa ka hau page ɗinka ka gani kai ba followers ba kai ba wani likers ba ka hau kana mun mutum magana wai dan Allah ba ku tunanin rayuwarku yanzu ki duba ki ga yadda kika yi wannan bidiyon da kayan bacci duk wani sura ya bayyana a jikinki a gidan durin uwarka surar jikina ya bayyana me ka gani a jikina faɗa min kai me ka idan ka gani ashe kura min ido ka gani to na fitar da tsaraicin jikinka konawa munafikai annamimai wanda masu zuwa lahira da kokon dambu kana namiji kai me kai ka TikTok kamar dan daudu ka hau ka je ka daura towel akai kana rawa kana menene sannan ni ka zo ka ganawa ku take na ku lefin ku hango na wani munafikai